بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بين خيم قوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما ليتم كسابا لوكتي يا ساكي زاغي هو أتي قبل كراتم من التفسير أوان لما صلاتي نعينهم عمر بن الخطاب رضي الله عنه أيو الحامير واندي كي جاجي بيرن رانن جوماء ديا قوات الرملانا هجرة من ظن الله صلى الله عليه وآله وسلم دقا بيرن مكة ذو بيرن مدينة تنالي شكرا دبو ديا دقا لي خدو لأربعين دهلو واندي يزمو دي دي دا عشرين دهلو kode uku a Gregorian calendar wato watan March miladiya ta Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam idan lissafin ya tabbata shekara ta 2023. A yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatun mu na tafsir kamar yadda muka saba. Idan ba a manta ba a darasinmu na bara mun tsaya a daidai aya ta 40 a cikin wannan sura mai tarin muhimmanci suratul waqi'a, wanda muka yi bayanin cewa wannan sura tana da ayoyi guda 96 kuma wannan sura makkiya ce an saukar da ita a Makka ne. Sannan wannan sura tana karantar da abin da ya shafi tauhidi da abin da ya shafi alkiyama da abin da ya shafi wuta da abin da ya shafi aljanna. Kamar yadda za mu gani, Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa mutane gidaje kaman uku. Da farko as-sabiquna as-sabiqun, kashi na biyu ashabul yamin ko ashabul maimana, kashi na uku ashabul shimal ko kuma ashabul mashama. Saboda haka za mu tashi daga aya ta 41 ayan da Allah ta'ala yake cewa wa ashabu shimali ma ashabu shimali. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ashabu shibali ma ashabu shibali fi samumin wa habib wa dhillin min yahmum la baridin wa la karim. Bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci zababbu daga cikin bayinsa sune kaso na farko, bima'ana as-sabiquna ainihin kaso na farko, wanda yace sunnatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Akwai mutane da yawa daga cikin mutanen farko.
amma masu fadawa cikin wannan kaso a cikin mutanen karshe ba su da yawa sai dai inda aka samu sassauci da yace ashabul yamin ma ashabul yamin a karshe sai yace sullatun min al awwalin wa sullatun min al akhirin wannan shine abinda za a kira ki da suna wato kaman an yayyafa ruwa domin idan da an tafi a haka mutanen karshe su suka fi yawa mafiya yawan su za su wayi gari ɗan wuta ne bayan aljanna ba amma sai Allah ta'ala yace wa sullatun min al akhirin da kuma kaso mai yawa daga cikin mutanen karshe Allah ya sanya mu cikin su amin to anan kuma za a yi magana akan ma'abota hannun dama ma'abota bangaren dama daga ji ka san waɗannan mutanen banza ne masu shiga gidan wuta Allah ya tsare mu shine Allah ta'ala ya ce wa ashabu shimali ma ashabu shimali da ma'abota haguna su wane ne ma'abota haguna ko da ma'abota hagun suwaye ma'abota hagun gefen hagun kowa ya sani babu daɗi domin ko kyauta ne in za ka ba da mutum ka ba ki da halin hagun sai ya ce ka raina ki sai ya ce ka raina ki ka wulakanta ki kuma musulunci ma abinda ya karantar ki ne ta'ammuli ko tanawulin abu da hannun dama idan mutum zai ci abinci zai ci da hannun dama zai sha abin sha zai sha da hannun dama idan ka sanya qur'ani a gabanka za ka bude ai da hannun dama kake budewa kai ko littafin boko ne ma da hannun dama kake budewa maza Allah ya ce shi dan shi yake ci da hannun haguna saboda haka idan ka je an ambace ashabu shimal to abinda zai fiyo ba ya ba dadi kuma haka abin ya kasance Allah ta'ala ya ce fi samumin wa hamimin wa dhillin min yahmumin la baridin wala karimin suna cikin mawuyacin hali fi samumin suna cikin iska wanda ita karan kanta iskan guba ce sannan wahamimin da tsananin zafin rana bi ma'ana iskan da babu sanyi cikinta sai tsananin zafin rana wa dhillin ga inuwa nan amma inuwan da ba ta da amfani saboda me min yahmumin inuwan na hayaki ne wanda yake kima mai tsananin zafi sannan kuma duk wanda ya kake shi idan yana da asma in bai yi sa'a ba sai ya bakunci lahira saboda haka zama a inuwan babu daɗi zama a cikin ranan ma babu daɗi shine wa dhillin min yahmumin la baridin wala karimin wannan sifa ce ta ainihin zil saboda da aka ambaci zil an ambaci inuwa duk wanda ya je an ambaci inuwa yana ganin kamar akwai sassauci to akwai inuwa a gidan wuta amma Allah ta'ala ya ce inuwan cike yake da hayaki mai zafi sannan hayakin nan bakin kirin ne shine min ya hamume kuma dalilin dadawa labari din wala kare babu sanyi cikinsa sannan kuma bai da albarka laraba suna amfani da kalman karim ga abinda suke sifantawa mai kyau ko wanda aka ji dadinsa ko da an ce saubun ko ta'amun sai a ce jayyidun karimun sharabun sai a ce jayyidun karimun amma idan sun ce sharabun khabithu la karim to sai riga sun bata shi kenan ya zama mummunan abu yasa duk inda ka ji kalman karimci to akwai girmamawa a ciki yasa ɗaya daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala shine al-karim Allah mai yawan karimci ne kuma duk wanda yake karimci to ko ka saba masa ko ka bata masa rai zai maka yasa aka ce shugabanni da manya su kwaikwayi wannan amma ba za su iya ba kuma ba sa iya yi ba sa iya yi amma Allah tabaraka wa ta'ala kana saba masa amma Allah karimu ne kana saba masa yana baka abinci mai kyau kana saba masa yana baka abinci mai kyau kana saba masa yana baka tufafi mai kyau
kana saba ma Allah kana numfashi lafiyayye ba tare da samun matsala ba kana saba ma Allah Allah ya baka lafiya zazzabi bai kwantar da kai ba ciwon kai bai tagayyara ka ba ko wani rauni bai nakasa ka ba kana saba wa Allah subhanahu wataala Allah yana baka kuɗi kana saba wa Allah Allah ya baka mata waɗanda yake ba su da rikici ba za su shake ka ba ko da kai musu bawa kana saba wa Allah Allah yana baka ni'imomi iri-iri wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha wanda ba za ka iya kididdige ni'imomin da Allah tabaraka wataala yake maka ba saboda haka Allah al-Karim mai tsananin karimci ne sai aka ce wannan sifa akwai kwaita duk ba za a iya yi irin na Allah ba laisa kamithlihi shay'u Allah ba kamar sa amma dai in kana shugabanci ko kana babba to dole wani lokaci ka ringa kauda kai akan walansu abubuwa kwarai da gaske to idan ka ji an ce la karim to babu alheri a ciki karim akwai alheri a ciki to a cikin tafsiri ga abin da yake wa asabu shimali Allah ya ambaci mu abuta haguna ma asabu shimali to ane ne mu abuta haguna ai man hum shine sifanta su da makoman su amma malamai sun ce makoman ma an ambaci gefe gefe kun alan ba ce gidan wuta ba abinda aka ce iska mai tsananin zafi sannan kuma da sanye mai tsananin bakin hayaki shi ma mai zafi to aina kenan ba ambaci mawdu ainihin al-makan wato place shine wurin ba saboda idan ka ji za ka gane cewa wannan wuri ba yi da daɗi ba gidan aljanna ba ne tunda an riga an ambaci mawuta aljanna a can baya wannan ba gidan aljanna ba ne gidan wuta ne fi samumin wahame suna cikin iska ainihin mai tsananin zafi wa dhillin min yahmu ga inuwa amma mai tsananin bakin hayaki mai zafi la baridin babu sanyi a ciki wala karimin babu karimci ai hum fi rihin harra min harrin nar daga ainihin zafin wuta wa ma'un shadidul harara ga ruwa mai tsananin zafi sannan ga dhillun min dukhali jahannam hayaki daga wutan jahannama shadidu sawa mai tsananin baki laisa baridan ka gairihi min adh-dhilal ba kaman sauran ba daga cikin inuwoyi masu daɗi masu iska mai daɗi wanda take kadawa allati takunu ada barida wala hukna al-mantari wala nafi'a babu can gani kuma ba da amfani wa kullu ma la khaira fi wa huwa laysa bi karimin duk abin da babu alheri a cikin sa to la karimin ne kamar yadda Allah ya ambata wal mashhuru anna samu zakema fi shahara wannan kalma ta athamu rihun harra ifka ce mai tsananin zafi ta hubbu wanda take kadawa fatumri sai ta sanya rashin lafiya aw taqtulu galiba ko kuma ta kashe mutum ma gabaliya saboda haka wanda yake da ciwon numfashi wanda idan iska ta gurbace in ya shake ta zai samu matsala to sai ga ba zai lattin ba idan ya shaki wannan mutuwa zai kamar mai ciwon asma kuma ko kana lafiyayye inda iska ba ta da dadi tana kadawa ba za ka ji dadi ba za ka ji dadi zama a wajen ba hankalinka a tafi yake dole ka bar wajen in ba haka ba za ka mutu to a irin wannan yanayi ne ma abuta haguna Allah tabaraka wa ta'ala zai jefa su a ciki a ce mai innahum kanu qabla idha mitna wa kunna turaban wa izama wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'usu to ga laifin waɗannan mutane ko da yake wani bangare ne na laifinsu Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata ana an ambace abubuwa guda uku abu na farko
sun bi sha'awan zuciyarsu a nan duniya. Abu na biyu sun yi shirka da Allah. Sannan abu na uku sun yi inkarin ranar tashin alkiyama. Shine Allah ta'ala ya ambata cikin waɗannan ayoyi da karanta mana. Kuma makoman su shine abinda muka ambata a baya. Wannan tsananin zafin da yake gidan wutan jahannama. Yasa malamai suka ce an ambaci jahannama da wannan ka kwatanta da wutan duniya. Dama annabi ya riga ya ambata wuta an kasa ta kashi 70 ne da aka kasa kashi 70 sai aka dauki kashi daya sai aka kawo mana duniya. Lokacin da muke yara a primary da makarantar allo malamin yana mana bayanin wannan kashi guda daya na wuta din nan da aka dauko sai da aka je aka wanke da ruwa aka wanke da ruwa aka wanke da ruwa a lokacin mun yi zugum muna sauraron sa yace sai da aka wanke sau 70 sannan sai aka kawo mana wutan duniya. Ina fata masu hankali sun fahimci bayanin da yake yi. To idan wutan duniya ba za ka iya sanya hannunka a ciki ba ka dauki lokaci. Ina jin gidan mu jarumi ne zai dan zauna kamar minti 5 ko? To minti nawa ne a takaice? Amma dai za ka iya sawa haka ka fitar. Yayi minti nawa kenan ko second nawa? Kun gani? To ka kwatanta wutan lahira. Idan za ka kwatanta da wutan duniya, in ka dauki wutan lahira, wato wutan duniya ka ninka ta sau 70 wutan lahira kenan. To kaga daga wutan duniya ya kamata ka yi kokari ka kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala domin kar ka fada cikin hadari. Allah ya kyauta. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innahum kanu qabla zalika mutrafina. Lalle su sun kasance kafin wannan lokaci suna cikin ni'ima da ɗaukaka. Mafiya yawa mutanen da Allah ya ba su ni'ima da ɗaukaka sun fi girman kai. Kwarai da gaske. Mutumin da yake da lafiya yake da kuɗi yake da mulki sai ka je yana ashar. Wanda kuma ba daidai ba ne. Mutumin da yake da kuɗi yana jin ba wanda ya isa ya taka shi sai ya zagi uban kowa. Kuma ba daidai ba ne. Kamar wanda yake ji da lafiya da ƙarfi. Idan ya raina kurwanka idan baka ba shi waje ba naushe ka zai yi. Sai ce kuma ka sake dawowa sai na ɗaga kana buga. Saboda ya riga ya raina ka. Daman ka'ida kenan. Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya fada. Idan muna son mu halakar da alkarya amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa 'alayha alqawlu fa damarnaha tadbira. Wanda Allah ya ba su ni'ima ya ba su mulki ya ba su jin daɗi sai su yi barna. Ko kuma talakawa ba abin da suka yi ya. Nasu bi ne kawai. Allah ta'ala ya ce idan azaban mu tazo fa damarnaha tadmira. Sai mu dandake su dandakewa gaba daya. Domin saboda talaka ka riga ka bi abinda maɓarnacin shugabanka ko maɓarnacin wani mai kuɗi ko maɓarnacin wani mai mulki abinda yake yi ka bi shi saboda haka makoman ku duk ɗaya ne. Ba wani bambanci. Innahum kanu qabla zalika mutrafin. Saboda sun kasance kafin wannan Allah ya ba su ni'ima iri daban-daban. Ya ba su walwala suka yi ta girman kai da alfahari suka yi ta cin mutuncin mutane. Da shi yasa Allah ya saka musu da me? Da ainihin wato iska mai tsananin zafi da sanyi wanda babu alheri cikinsa mai hayaki mai tsananin zafi. Labaridin wala karim. Wa kanu yusirruna ala alhinsi alazim. Sannan kuma sun kasance suna dogewa a bisa shirka. Malamai da yawa abinda suka fassara alhinsi alazim suka ce abinda ake nufi shirka ake nufi. Saboda duk wanda ya shirka da Allah in ya tafi lahira makomansa wuta ne. Babu sassaucin da Allah tabaraka wa ta'ala zai masa. Shi yasa in ka duba za ga manyan kafirai sai ga mafiya yawansu manyan kafirai wanda suke shirka masu jin daɗi ne. Saboda jin daɗinsu ne ya yi musu jagoranci zuwa ga kafirci. Sannan kuma wa kanu yaquluna sun kasance suna cewa wajen inkarin tashin alkiyama a idza mitna yanzu shin idan mun mutu wa kunna turaban wa izama mun kasance turbaya
mun kasance kasutuwa farare sol a inna lamaqusur yanzu shin za a tayar da mu kace kai wala abu yana da wahala ina iyayenmu da kakanninmu ina iyayenmu da kakanninmu ina mutalen farko sun riga sun ruduge sun zama turbaya to ya za a yi a ce za a tayar da su kun ga wannan inkari ne na takin alkiyama aina in kanu fi dari duniya waɗannan mutane sun kasance a gidan duniya muna amina bima la yahillu lahu suna ni'imtuwa da abin da bai halatta gare su ba kaga wannan yana gwada cewa dukiyar da suka tara wato sun same ta ta hanyar haram mutumin da ya tara dukiya ta hanyar haramu to yana da wahala ya yi aikin kirki sai dai ya yi aikin barna idan ya yi aikin kirki to Allah ya taimake shi ta wani bangare sai dai kuma ta ɗaya bangaren bai ci jarabawa ba Allah ya kyauta saboda haka mun hamikina fi shahawa sun kasance suna kutsawa cikin sha'awa saboda kuɗi da mulki da alfahari da takama abinda su ga dama suke yi ba ruwansu da ke a yi dokokin Allah sannan kuma muqbilina ala ladati anfusihim suna masu fiskantan duk abinda ransu ta raya musu to abinda za su yi kenan ba sa ganin mutuncin kowa la yabahuna bima ja'at bihi rusul ba ruwansu da abinda manzannin Allah suka kawo na karantarwa da tarbiyya da tsarin da'a wa kanu fi israrin da'imin sannan kuma masu dogewa ne da wamme ala zambil azim bisa aikata laifi mafi girma la yatubuna min ba sa tuba da gare shi babban laifi a duniya shi ne shirka da Allah ya fi kowane hazari إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة وما واه النار وما للظالمين من أنصار شركة حقرين يذاك تدل لا لا تيو مسلمي وذاك ننسى صوتا مسا أما شركة دا كافر تي بابو صوتا وانا مانكري أما متانين ينزو باسو كاليو باسا بمبتاوا الله يسوكي sa'annan kuma waɗannan mutane suna aikata shirka da kafirci billah suna kafircewa Allah wa tikadil awsani wal andali arbaban min dunillah sun riki gumaka da walansu alloli na todanne da walansu manyansu matsafansu sun rike su arbaban min dunillah su ne ababen bautansu koma bayan Allah domin ko da ma suna sallah idan boka ya zo ya ce karka yi kaza ba za ka yi ba to shi kenan kana da alloli guda biyu ranar takin alkiyama sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to ni bautan da kamun na yafe je ka wajen Allah na barka da shi ka je za ma haka ne hadari kirka kenan Allah ya kyauta wa kanu yunkiruna wa yastab'iduna al-ba'sa ba'da al-maut sannan kuma suna inkarin takin alkiyama dama wanda yake cikin ni'ima ya ci abinci mai kyau ya kwanta a waje mai kyau ana wahalan kudin nan amma shi taka kudi yake yi amma kwanta a kai yayi tsalle yayi ihu sai ba iskancin da ba zai yi ba in ka ce za a yi takin alkiyama zai ci wannan mai wa'azin nan ko ƙarya ba yake faɗa ya dami talauci ne ya dami mai wa'azin ya za za ga masu wa'azi a yanzu da masu tafsiri a yanzu suke caccanzawa don kar ma a samu kofan a ce talauci ne ƙwarai da gaske ai maganin mutanen yau kenan sannan kuma kar ka roƙe su amma duk mutumin da ya bunƙasa wallahi in ka masa wa'azi zai ce talauci ne ke damin ka sai bayan ka tafi zai ce kaga ma roba roba ne ba a jikinsa wala yadin ba roba roba ba ne na wake sai ba misali ƙwarai da gaske kuma sai ya samu fadawansa wawaye sai su yadda da haka wani ma sai ya ce na gan shi ranar yana tsaye a gaban wani mai auna shinkafa ba
bai sayar da kayan abinci naji suna ta rigima ina jin ya ci bashi shinkafa ne bai biya ba a kawai zai girkiro magana kwarai da gaske kawai saboda biyan bukatun su na duniya qa'ilina kayfa nuqasu suna cewa ta yaya za ta yadda mu ranar takin alkiyama idza mitna idan mun mutu wasirna ajsadan baliya mun kasance jikkuna wanda suka lalace wa izaman nakhira kasusuwa farare kal kaman alle bal kayfa yuqasu abauna yaya ma za ta yadda iyayenmu wa ajdaduna alawwaluna da kakanninmu na farko litakadu min zamani tawil saboda zamanin yayi nisa alaihim wa taqaddumi mautihim tun dade da mutuwa ana ce za a yi takin alkiyama amma har yanzu ba yi ba yaushe za a yi wa huma shattu inkaran wastibadan wannan yana gwada tsananin inkari da nisantar da libasi usulihim alawail suna ce na farko ba za a tayar da su ba kaga su ma ba za a tayar da su ba kenan ويلاحظوا انهم وهقوا كلامهم على طريق الاستفهام بمعنى الانكار kun san wannan lokaci dole za a shiga ilimin balaga ilimin yana da dan nauyi haka in aka dan yi bayani wannan lokaci ba a ganewa amma ba zai hana mu yin bayani ba takaice sai dai ba za a yi dogon bayani ba ne saboda kar mutane su kama gengeli wannan lokaci za ku ji kafirai suna tambaya tambayar nan da suke yi ba wai suna jiran a ba su amsa ba kusan amsan a fili amsan take amma don su gwada inkarinsu ne tsarin magana ne ya kawo haka kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya kan yi tambaya Allah shi ya halice kai maka komai ai ba sai ya yi tambaya a kanka ba amma sai Allah ya yi tambaya don wannan ilimin balaga yana gwada karfin magana yana da kyau mutum ya yi tunani kine istifhami ne inkari yaquluna aiza mitna kun gani aiza saboda akwai aiza mitna wa kunna turaban wa idaman a inna a wata kira a inna kai sai babu a inna aiza a alistifham a inna alistifham ina fata an gane eh ka ko ba komai ka gane a iza kwarai da gaske ba inna to in ka ji irin wannan to akwai karfafa magana tambaya ce amma kuma ba jiran amsa saboda kowa ya riga ya san amsa to kul ka ba su amsa duk da haka ka ba su amsa mai Allah ce awa aba الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون وانا ساكمكم فكشي نبيوني amma saboda abinda suka ambata a farko na inkarin takin alkiyama sun yi shirka an musu gargadi ba su bar shirka ba Allah ya ba su nima iri-iri an ce su yi biyayya su yi da'a ba su yi ba sun ce takin alkiyama ma ba za a yi ba har ma suna cewa awa aba'una al-awwalun ina iyayenmu na farko ayan da ba karanta ba wancan kaso awa ba'una al-awwalun iyayenmu na farko ina suke tuntunin ana ce za a tayar da su amma ba a tayar da su ba to balle kuma mu a zo a ce za a yi takin alkiyama yaushe za a yi iyayenmu na farko ma ba a tayar da su ba balle mu shi ne sai Allah ta'ala ya ce kullahum kafala mu ma'ana kafala mu waɗannan mutane innal awwalina wal akhirin innal awwalina wal akhirina lalle da na farko da na karshe su wane ne na farko su wane ne na karshe kakanninsu ne na farko iyayensu ne na karshe ko iyayensu da kakanninsu su ne na farko sana al-akhirin kuma na karshen su ne su karan kansu da ainihin iyayensu da jikokinsu kwarai da gaske tun daga farko har ya zuwa kan ubanninsu wanda suka bar duniya
إن الأولين قل إن الأولين والآخرين da su kuma na karshe din da su da ayayansu da jikokinsu da tattaba kullansu ila yaumil qiyama jiyasa Allah ta'ala duk ya hala su waje guda gaba daya yace la majmu'una ila miqati yaumin malu la majmu'una lalle ana tayar da ku ana hada ku ila miqati zuwa ga wani lokaci na me yaumin ma'lumin wanda yake wuni sananne a duniya kowa ya san ranar tashin alkiyama ko kafiri ne ya san alkiyama sai dai kawai kibe da bane yana ganin kama akwai warki a ciki akwai wasa ko akwai shakka sai ta zo masa bagatatan tukuna sannan zai kama kame kame amma duk wanda yake duniyan nan ya san akwai ranar karshe shine ila miqati zuwa ga miqatin yauke yawmin ma'lumi bana wanda yake sananne kullahum ayyuhar rasul saboda ka fada musu ya kai wannan manzo innal awwalina min al-umam lalli al-umam min daska shude da farko allatheena tastaqiduna ba'thahum wanda kuke ganin Allah ba zai tayar da su ba wal akhirina minhum da wanda suka zo da karshe allatheena antum sannan ku kuna ciki da wanda za su zo a bayanku ومن سياتي في المستقبل ده وند زي زو نان غبا من جملتكم دغ تيكنكو سيجمعون بعد البعض ذا تايد ده سوكا كب ران تاكين القيامه الى ساحات القيامه افيلين القيامه في يوم مهدون ارانا وند يكي ياكنتتي معلوم الاجل وند الله يا سان اجلينسا لا يتاخر ولا يتقدم بزي يجين كريبا sannan ba zai kara lokaci ba wala yazidu wala yanqu ba zai karu ba ba zai ragu ba kama qala ta'ala kamar yadda Allah yace fa innama hiya zajratun wahida fa idahum bisahira wanda nan takin alkiyama hulin kaho guda ɗaya tak za a yi sai ga mutane a farfajiyan filin alkiyama wata aya yace fa idahum qiyamun yanzurun wasu malamai suka ce wancan wannan aya da muka fada fa idahum qiyamun yanzuruna ya fi fitowa fili saboda abinda baka taba tsammani idan ya faru to za ka mutun yana ta zazzare ido yana ta zazzare ido yana son ya gane abin gudu ne a gudu abin tsayawa ne a tsaya abin karba ne a karbe shi ko abin kaucewa ne a kauce shine fa idahum qiyamun yanzuru sai gansu a tsaye tsaye suna ta zazzare ido don ko ka zauna ma za a kwale ka ce tashi saboda ai babu zaman hutu ranar takin alkiyama Allah ya sa mu cika da imani a wata aya kuma ubangiji ta'ala yace zalika yawmun majmu'un lahun nasu wannan wani wuni ne wanda mutane suke taruwa anan an ambaci mutane saboda su ne masu yawan inkari amma hadda aljanu hadda aljanu saboda masu wa'azin aljanu su ma za su fada musu mu kuma masu wa'azin mutane za mu fada wa mutane zalika yawmun majmu'un lahun nasu wa zalika yawmun mashhud lalle wannan wani wuni ne wanda ake halarta ba wanda ya sai tsallake kowaye ko baban waye sai ya je filin alkiyama komai mulkinka komai kudinka komai karfinka kuma komai iskancinka sai ka bayyana filin alkiyama abinda Allah ya ce kenan wa zalika yawmun mashhud sai kowa ya halarce shi in kaga ba ka halarci wannan rana ba to baka zo duniya ba in baka zo duniya ba ba yi duniya da kai ba baka san duniya ba to lahira ma ba za ka sani ba amma in ka zo duniya ko ka gane duniyan ko baka gane ba to sai ka halarci alkiyama kuma wa ma'anu akhiruhu illa li ajalin ma'lum Allah ta'ala yace ba mu jinkirin sa sai zuwa wani ajali wanda yake sananne amma waye sani Allah ki kadai ya bar ma kansa sani yaushe za a yi tashin duniya akwai alamu amma ba mu san takamaimben lokacin ba yaushe za a yi tashin alkiyama
والله اعلم والله علمي ني الله با النبي ده زي ماك قال لوكتين ده زي تاكين دنيا هو لوكتين ده زي تاكين القيامه بابو النبي كو منزو balle a yanzu ma babu annabi ko manzo to ko da annabi ko da manzo wannan ilimi ne na gaibu bai sai fada maka balle wani wali a yanzu wali jabun wali ya ce maka za a yi takin duniya lokaci kaza ba zai yiwu ba Allah ya kyauta yauma yati ranan da alkiyama za ta zo la takallamu nafsun illa bi idhni ورأي بذاته مغانا بسيدة إذن الله داما هكذا وعنت الوجوه للحي القيوم أنا مغانا فلا تسمع إلا ماذا كما ذاك جمتاني شو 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 هكا كتبيا كو أن يوم مغانا ومتن بذي أمسا لأنه القيامة كما متن يقوتن تانا دونيا قرانا دا كي تكين دامواني أكي تكين روداني daga wani ana ta masa magana ba zai amsa ba saboda damuwan da yake ciki ya dame shi fa minhum shaqiyyun wa sa'id Allah ta'ala ya ce duk waɗanda ake tara su a filin alkiyama akwai mutumin kirki akwai mutumin banza akwai dan aljanna akwai dan wuta Allah ya sanya mu aljanna ishara ila anna al-amra fi ghayati adh-dhuhur wala ana gwada mana cewa lallai da aka ce ma annabi kul ka fada musu innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum domin a gwada cewa abin a fili yake wa ma adam ta'yin yawm al qiyama fali alla yattaqil anna dalilin da yasa ba an baci ga lokacin da za a yi takin al qiyama ba kar mutane su kwanta saboda duk wanda aka ce masa zai zo duniya shekara 70 zai yi doka tabbatar 65 din nan wato sai ya karade duniya da tsiya ba irin barnan da ba zai yi ba 65 ko ko 68 eh ko ma da tara kwarai da gaske ko da tara zai ta tsiya tunda confirm Allah tabaaraka wa ta'ala ya tabbatar masa cewa ba za a dauki ransa ba sai ya kai shekara 70 to 68 69 zai ta iskancinsa ne yadda ya ga dama sai bayan ya rage saura wata uku ko wata hudu shi kenan sai ga ya dawo masallaci ba mamaki gidansa ma sai ya ce to fa na yi sallama da ku yanzu kan zan koma masallaci wallahu ghafuru rahim sai Allah mai gafara ne mai jin kai eh ya ce yin sai gifari kuma da man a rayuwa nasosi sun gwada mana cewa karshe ake dubawa to kage shekara 69 yana iskanci yana tsiya shekaran karke ya koma masallaci ya saduda wala Allah yayi taubatan nasuhan Allah ya karba don yaje lahira ba za ka kama shi da laifin shekara 69 ba ya riga ya tsallake to shi yasa aka ki fada maka ran da zaka mutu don karka yi tsiya balle ranan da za a yi takin alkiyama kuma inda an fada mana dama haka ne sai ga duk wanda za su zo na wajen tafsirin da sauran wata biyu ko uku su bar duniya to shi ma mai tafsirin haka ne mai jan bakin ma haka ne in ma ka matsa masa zai ce na fasa ba zan ja ba ina da sauran wata daya zai je kama wani aiki daban kwarai da gaske to ni Allah ya takilan na saboda kada mutane su kwanta suna ta ganganci kuma a tsarin Allah subhanahu wa ta'ala idan mutum yayi laifi da farko daga bayan ya tuba Allah zai yafe masa kwarai da gaske Allah zai yafe wa mutum duk da kasancewa da gangan yayi to amma tun da yana da sauran lokaci dama abin da yake hatsari kine kana cikin laifi Allah ya ainihin rabke ka mutuwa ta yi maka tarab to wallahi ko kai irin na fir'auna da ba Allah ba zai karba na fir'auna ma bai karba ba ko ba haka bane ai fir'aunan wayoyeyi ya mai da mutanensa kawai wato kaman menene za a ce wawaye ne ko jakuna wallahi ba domin Allah ya ba mu labarin abin da ya faru ba in wani ne ya ba da labari sai ka ce ƙarya ne ba yadda za a yi fir'auna lokacin mutuwansa ya kalmar shahada amma da yake matsiyacin ya hango danja kuma ya gane cewa ashe a baya
duk yayi ke yi bai da kirki da gangan ya halakar da mutanen sa kwarai da gaske da gangan ya halakar da su da yake mutuwa muraran sai yace to bari ya mutu wayo ya kalbi kalmar shahada aka ce ina Allah tabaraka wataala ya turo malaika kawai ya toshe shi toshe bakin sa bai ma karasa ba yasa aka ce ka'idar musulunci idan mutum ya zo mutuwa lokacin da ya zo gargara idan ya tuba Allah ba zai karbi tubansa ba saboda yana daga cikin shurutin tauba shine an ta tuba kabla an to gargara tun kafin ka je gargara ka tuba in ka je gargara Allah ba zai karbi tubanka ba Allah ya yafe mana don haka wannan gargadi ne mai tsanani kuma an tunatar da su cewa alkiyaman da suke musu alkiyama tana zuwa kuma zakar Allah ta'ala ba'da mazahiril azabi sannan sai Allah ya kara yin mana bayani dangane da wani bangaren azaban ashabu shimali fil ma'akal wal mashrab a cikin abincin su da abin kan su me Allah yace summa innakum ayyuhat طالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الحيم هذا نزلهم يوم الدين الله تعالى يتي ثم سألنا إنكم لليكو يا جو يا إلا مقنا دسو باتو إدم كندو بازاكو كا داكا تي أصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كنغانا تمقنا سود إننا to da aka yi musu raddi dangane da abin da ya shafi takin alkiyama cewa tabbas za a yi takin alkiyama kuma takin alkiyaman nan fa babu dali ga duk wanda ya je ba tare da biyayya wa Allah ba sai kuma Allah ya dawo yana magana da su kaman ga suna ina fata an gane can an ce innahu nan kuma an ce innaku domin Qur'ani yakan yi haka duk lokacin da ayoyi suka sauka kan waɗansu mutane to ayoyin hukunce-hukuncen ayoyin ba za su tsaya akan waɗannan mutane ba sukan shafi kowa da kowa duk wanda ya hali irin na waɗannan mutane to shi ma zai fada cikin su to haka ma mutanen kirki idan aka ambace su to duk wanda ya hali irin nasu shi ma zai fada cikin su da kamar labari yake ba su ake ba mu dangane da su to yanzu kuma sai aka dawo na magana da su kai tsaye kamar ku ne kuma ake magana da ku idan akwai mai musun takin alkiyama to ya saurara yaki idan akwai wanda Allah ya bashi kuɗi da mulki yake ta tsiyansa yadda ya ga dama to ya saurara yaki haka idan akwai wanda yake shirka ko kafirci to ya saurara yaki summa sa'annan harafi ne na atafi ma taraki wato azaba a gidan wuta ga ashabu shimali kashi-kashi ne bayan wancan innakum lalle ku dinnan ayyuha dallun almukazzibun ya ku batattu masu ƙaryatawa yasa malamai suka yi ta ƙarfafawa a kan cewa wa kanu yusirruna ala alhinsil azim suka ce kafirci ne kun ga ba mu kawo da ya fassara ba mai ce da ya fassara mutum ya yi rantsuwa ba zai kafara ba kwarai da gaske hatsari ne duk wanda initially kawai ya ce wallahi zan yi kaza to in baka yi ba sai ka yi kafara idan baka yi kafara ba kuwa sai Allah ya kona ka saboda wannan in ba yadda za a yi ka zare sunan Allah haka da ganganci wallahi ba zan yi abu kaza ba sai aka tilasta ka kai wallahi zan yi idan baka yi ba wallahi ba zan yi ba sai ka yi akwai kafara amma maganganun yau da gobe wallahi kaza
اي والله كذا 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 كاي والله انا زافي ina jima kowa ce kai wallahi sanyi fa yayi yawa ba modibo wannan wallahi wallahi da kake yawan fada ba a so amma babu kafara ciki saboda ka saba fada amma ba daidai bane wannan ya gwada ran da ka zo kai rantsuwa da gaske kuma ba mai yarda saboda ka saba fadin wallahi wallahi yana da kyau a canza sai ka canza da wata kalma sannan kuma wakanu yusirruna ala alhins alazim su yan wuta yana daga cikin halin su shine suna rantsuwa kan kariya kaga wannan yayi rantsuwa bai kafara ba kace ya fada ciki sannan kuma da mutumin da zai rantsuwa kan kariya saboda annabi ya ce alyaminul gamur yana dai daga cikin min akbaril kaba'ir mutun ya rantsuwa kan kariya abu bai faru ba karanta yasa nake tausaya muwa yan siyasan da suke shiga radio suke taranta rantsa suna lalata lahiran su akan duniyan walan su akan dubu uku ko dubu biyar kai tarantuwa akan dubu uku ko dubu biyar ka je ka halakar da lahiranka wa kanu yusirruna ala alhins alazim suna ashabu shimal sune yan wuta to kaga wancan fasarar kenan to amma a wannan bangare da aka ce ayyuhadduna fatattu sune manyan mushrikai da kafirai wanda yake shirka ko yake kafirci to yana cikin manyan fatattu almukaththibuna masu karyatawa wannan kuma wata sifa ce yana karyata tafin alkiyama to shi ma kafiri ne yana karyata qur'ani shi ma kafiri ne yana karyata manzannin Allah to kaga wannan kalma tana da girma kwarai da gaske kai ka ce kaman an danye an gwada idan musulmi ne mai laifi da dan bambanci da wanda yake mushriki ne ko kafiri tabbata akwai bambanci la aqiluna min shajarin min zaqum Allah ta'ala ya ce wallahi kuna cin daga ainihin wata bishiya na zakume wanda aka ce ba taba jin wannan kalma sunan wannan kalma ba ba taba tsammanin zai zo cikin qur'ani ba sai gafiya su kwarai da gaske don zakum abincin da bai da dadi ne abincin wuta ne babu irin sa a duniya in kana son ka kwatanta shi ne ka kwatanta da farar kaya ko kuma ka kwatanta da bishiyan gaule an san bishiyan gaule ko akwai bishiyan gauden da yake da kayoyi masu tsawo kwarai da gaske ko bishiyan aduwa yanzu idan an ce bishiyan aduwa din nan wannan kayoyin ko bishiyan gaule abinci ne ya za ka yi ka ci ba fa aduwan ba ko gauden ba ana nufin bishiya ko bishiyan farar kaya aka dauko farar kaya aka ce abinci ne ya za ka ci kimi ma yanzu za ka ci kana taka tsantsan don kifayen da ake cin kashin ake cin kayoyin su ba su da yawa wani abin mamaki Allah tabaraka wa ta'ala yana da halittu da yawa ko a nan jihar Bauchi akwai yankin da idan ka je kifayen su hatta kayan ba zai soke ka ba ko mai tsawon kayan kana iya ci ka cinye shi gaba daya shi ma gardi zaka ji kana girgiza kai ka kora ruwa a kai amma kifin wani waje in ka ci kayan ya makale maka to sai an je an cire maka sai an cire ko sai an tura maka wani abu a ciki sai ya wuce dole saboda yana iya kwarzanan ka amma wannan sai Allah ta'ala ya kaddara da kayan da kai din da kashin da menene duci yake kaga halittan Allah kenan wannan yana gwada tsananin ikon Allah to sai aka ce gidan wuta akwai wato bishiya ne min zakum kaga daga yadda ake furta kalman zakum kai ka san wannan abincin yafi cancantan yan wuta don ba abinci ne mai kyau ba famaliuna minha albutun san Allah ta'ala yace famaliuna minha albutuna sai sun cika cikunan su da wannan za su cika ciki amma kai Allah ya maka nema
yanzu kai azumi ka zo ka cika cikin ka da lafiyayyen kosai da lafiyayyen kunun gada sannan ka samu ruwa ka kora ko kuma an soya maka dankali da kwai dankalin ma da miyan hanta ka hada ka kora ruwa akai ka cika cikin ka da wannan sai to ko to masara ne ka cika cikin ka da miyan kuka ai zai wahala ya soke ka dun ko da tsane akwai cikin da ya dace da shi zai tafi tumul to amma fa wannan abincin su yadda ka san kayoyi haka yake musamman waɗanda suke kiwon rakuma suna ganin yadda rakuma suke cin kayoyi akwai wadansu kayoyi a daji wanda za a gan suna kimfiɗe a ƙasa wannan baka yi hankali ba suka soke ka sai ka zauna ƴan ƙanana-ƙanana ne za a gan su suna nan kaman kan yatsa to irin wannan raƙuma sun fi cin irin waɗannan kayoyi ko kuma Allah ya kaddara a nan duniya yana daga cikin abincinsu kai ko in guda ɗaya ya shiga cikinka wallahi sai an maka operation ba haka ba sai dai ka mutu sai dai mutuwa to a ce mutum a lahira a gidan wuta ya samu irin wannan bala'i kan bala'i to in ka saurari wannan ka ji tsoron Allah Allah ya kare mu abin bai tsaya a nan ba bayan sun ci wannan abinci na zaƙo mai bala'in ƙayoyi fasharibuna alaihi min alhamim sannan za su sha ruwan surkami shi ne ɗiwa da jinin 'yan gidan wuta wanda aka tafasa shi za su sha kuma dole su sha shi ne fasharibuna alaihi min alhamim fasharibuna shurbal him fasharibuna shurbal him ko fasharibuna shurbal him za su sha kamar yadda rakumin da yake da ciwon kishirwa yake shan ruwa kuma ba ya wadatar da shi akwai wata cuta wanda take kama rakuma a da idan ta kama rakumi zai je ta shan ruwa na hauka karshe faduwa zai ba zai iya tashi ba wannan ruwan da ya sha shi zai kashe shi sun ci abincin kayoyi a gidan wuta sannan kuma sun sha ruwa na surkani na diwa da jinin 'yan gidan wuta ba mamaki wani ya ce ayyayyayya abinda Allah ya ambata ke saboda ji tsoron wutan Allah wutan Allah ba wasa bane Allah ya gafarta mana wannan suna daga cikin sakamako na ashabu shimali ma'abuta haguna idan kun lura za ku ga ba mu fassara da waɗanda ake ba su takaddansu a hannun haguna ba saboda in ka fassara da haka to dukkansu 'yan wuta ne ko gafara ma ba za mu su ba kenan ba za su samu sassaucin ceto ba Allah ya sauwake kafirci da shirka yana da muni kwarai da gaske da waɗansu manya-manyan laifuffukan da Allah ya hana a yi ƙoƙari a kiyaye saboda haka innakum mahshara dhallina anil haq ya ku waɗanda suka kauce gabarin gaskiya الذين أنكرتم وجود الله ووحدانيته وأن سك كرية صاموا الله لك أي تكذب وجود الله ووحدانيته وكذبتم رسلا وككرية من ذن الله وأنكرتم البعث والجزاء يوم القيامة وككرية وكي إنكار تاكن القيامة رساكم قرآن تاكن القيامة إنكم ستعقلون في الآخرة ولكن أبنجنك على هرة wannan kuma shine abin shan ku a lahira Allah ya kare mu sai Allah ta'ala ya ce hadha wannan shine mai nuzuluhum yawmati masaukan su ranan sakamako ainihin kalmar nuzul ana nufin masauki mutumin da ya zo a matsayin bako akwai sauka da ake yi ma bako wace irin sauka ya kamata ya yi wa bako idan ka yi bako ya zo a watan azumin nan sai ya zo bayan sallar lasar bayan ka gama lissafi sai ka sake tafiya kasuwa kamata ya yi bakon nan idan zai sha ruwa ga lemo
ga kankana ga ayaba ga abarba bangaren kunu ga kunun gyada ga kunun shinkafa sannan ga shayi mai kauri da madara na ruwa oh in kara sani ko zai haka kaga wannan nuzul sannan kuma zaka ce aje a gyara masa wajen kwanciyar sa mai yuwa gado mai waya 18 a kakkade masa a gyara masa a samu masa shimfidi mai kyau kace a duba esin yana yi ko baya yi ko fankan yana yi ko baya yi a tanada masa ruwa wanda zai amfani da shi a bayan gida a tanada masa ruwa tunda dama ya riga ya goge wuya da dankali da kwai ya sha farfesu na ainihin kifi ya hada da na kaza ya hada da kayan ciki to kaga dole akwai ruwa na gora wanda zaka ajiye masa kusa da gadonsa wannan shi yake kiransa annuzul kamar yadda Allah ta'ala ya ambata a cikin wata aya me yake innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat nuzula aljannatu firdaus ita ce nuzula masaukansu wanda ba za a iya yin bayani ba to amma da ya ambaci ɗan wuta da irin sakamakon da za a ba su sai ya ce haza nuzuluhum yawmati don ka gane cewa masaukan girbi ne akwai mai kyau ga ƴan aljanna Allah ya sanya mu cikin su amin akwai masauki mai muni ga ƴan wuta Allah ya kare mu amin abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته